Wane ne mahalukin da ya daga hannu ya dake ta a cikin ku? Ni ne nan. Kai bana da kai jaburu ba shi guri ya rama mata. Wallahi ba wanda zai dake dan uwana a gabana. In ma abin da ai duka akai tare akai sai ce zai dake shi da yawu da muke magana. Yawwa. A'a ka bar shi kirama mata in Kabiru rama mata dukanta. Kiban da su. Karama mata nace. Kai. To ashe ba lab kenan da kanu. Ayo kuma wallahi sai ne auren nan. Wallahi ba za ka yi ba. Kai wallahi sai ne auren nan. Wallahi ba za ka yi ba. Wallahi sai ne auren nan. Wallahi ba za a yi ba dan na ishe ta bariki. Yawo nake ina haduwa da ita ko ina ne. Ko ina da wanda ya sai hana. Wallahi sai ne auren nan. Wallahi ba za a yi ba. Wallahi in dai muna raye babu wacce za ka kawo mana cikin gidan. Ku faɗa masa ni. To wai ku dan Allah dan Annabi ko ina ruwanku. Ai zamananci.